Ku taho mu je gurin babban annabi don mu gaishe da shi. Baccinsa, tashinsa, cinsa da sha shi ke kulawa da shi. Ya ba shi kariya matuƙa kuma sannan yana ji da shi. As-Sayyidi Abi Talib mu ba za mu bar sanka ba. Mun zo mu gaishe da ke yana na Khadijatul Kubra. Kin karɓi saƙon ma'aiki tun da ɗuminsa ya ɗahira. Ita ce ta fara musulunta kuma ta kirawo su Maisara. Ita ta raini addini a zanin goyo bai ƙasƙanta ba. Ranar wafatin ma'aiki Umar ya shige ɗimuwa. Ya zara ƙaton takobi kuma sannan yana hekuwa. Kowa ya ce ɗaha ya rasu to daga yau zai bar rayuwa. Ya je ya gana da Allah ne ba zai tafi ya bar mu ba. Wata an kashe ɗanta da wanta da mahaifinta duka sun rasu. Sun yo shahada a sanadiyar yaƙin da aka je da su. Ashabu na yi mata ta'aziyya sai suka ji ta ce da su, bana ta wannan kawai ku faɗan ya lafiyar shugaba. Alamul huda sayidi mai son ka ba zai wulaƙanta ba.